in suratul anbiya za mu tashi aya ta 71. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. yawa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na alkur'ani mai girma. Muna cikin suratul anbiya ne. Tsayawar mu waccar mun tsaya akan aya ta 70 daidai wanda take bayyana kissa ga annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da aka jefa shi wato wuta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma wuta ta zama mai sanyi akan annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce sun yi nufin makirci mummuna ga annabi Ibrahim, amma muka sanya su suka zamanto taɓaɓɓu. A nan muka tsaya a wancan darasin, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya makircinsu sun zamanto taɓaɓɓu batattu, kuma Allah zai bayyana tsira wato da ya ma annabi Ibrahim alaihi salam ya tseratar da shi. Kafin mu ɗora akan tseratarwar da Allah ya ma annabi Ibrahim, akwai wato tambaya. Mai tambayar na cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara imani. Malam, juna biyu
juna biyu ko na ba mace a nan, zo ka karanta da kanka in dai abin da aka rubuta to ba mace kenan. Yawwa, ni kuma abin da aka rubuto shi zan karanta, amma in ka sa mace to kai ka ƙara. Yawwa, to shi sa na ce mai juna biyu kai kuma ka ce mace mai juna biyu, ni kuma ban ga macen ba a jiki, shi sa na baka ka karanta. Yawwa, mai juna biyu in ta ga jini ya za ta yi, kuma tana jini da na to a takaice dai ina ganin kawai tambayar tana neman tunda mace mai juna biyu in ta ga jini ya za ta yi, shine kawai, kuma tana son a gaya mata mai sunan jinin. To yana ganin kamar kin riga kin faɗi sunansa kam, sunansa jini ko dai tana son ta san jinin haila ne ko jinin istihada ne. To gaskiya ba ko ɗaya a ciki, watakila dai a mayar da shi jini ne na larura, wato ko dai wata matsala ta faru, duk da cewa malamai suna da sabani a kai cewa mai haila a mai ciki tana jini, na masabar malikiya ta tafi akan haka, amma sauran masabobi ba su karbi wannan ba, sun ce mace mai juna ba ta jinin al'ada, saboda alamar shigar ciki shine ɗaukewan jini. Yana da wahala, kuma su sun ɗauka ne a matsayin cewa in ka ga mace tana da ciki tana da jini tana yin jini to akwai matsala. Amma su malikiya da yake sun ɗauki wannan sai suka ɗauka cewa har ma adadin watanni suke ƙayyadewa, mai cikin wata 3 ga irin yadda za ta yi jini, wanda cikin ta ya kai wata 6 ga yadda za ta yi jini. To daga su a wajensu kawai idan lokacin al'adarta ne ya yi, wato tana yi misali a ce 7 ga wata, ko tana yi 20 ga wata, ko tana yi 27 ga wata, ko farkon wata ko tsakiyar wata, ko ma dai yaushe take yi, to idan ya zo za ta kirga al'adarta ne, za ta yi wanka idan ya ɗauki, za ta ci gaba da ibada. Su ku ɓangaren da ba su ɗauki wannan ba suna kallon cewa mace da juna ba za ta yi jini ba, in kuma kaga jini ya zo to matsala ce, kuma baya daga cikin jinin da zai hana sallah ko sauran wasu abubuwa. Waɗannan su akan abin da suka tafi kenan. So nadir abin da yake la yuqasu, wato abin da bai cika samuwa ba kuma ba a masa hukunci, shine abin da su waɗancan suka ɗauka. Zai iya yiwa idan larura ta shigo a iya samu, amma wannan za ka haɗa mata 100 ba ka samu ɗaya ba wanda take da irin wannan. To tunda ko za a iya haɗa mata 100 ba a samu ɗaya ba, to la yuqasu suka ce ba za a yi wani kiyasin hukunci akai ba, domin abu ne wanda yake faruwa bisa wata larura. Dan haka su shawarar su ta ga likita wanda ya shafi wannan bangaren, ta gan shi akan wannan al'amari, wala Allah bincikensa zai gaya masa ko zai gaya mata yadda abin ya taso. Amma dama ɗayan uku ne, ko dai jinin nifas na haifuwa, ko kuma jinin haila, ko kuma jinin istihaba. Wannan shine abin da su suka tafi a kai, don haka suna ganin cewa ta nemi magani ko ta nemi shawara a wajen masani akan wannan abin wanda ya shafi likita na al'amarin da ya shafi mata. Amma malikiya su kan sun tafi akan cewa
kawai in ta ga wannan haila ce kuma ta girga al'adarta kuma ta yi wanka idan ya ɗauke ko idan al'adarta ya cika ta yi wannan. So akwai wani jini da yake zuwa kafin haifuwa wadda wasu malaman sun ɗauka wannan shi ne yake zuwa, shi kuma ba sa masa hukunci. Wasu ku sun ɗauke shi a matsayin hailar. Amma dai duk inda ka ga mai ciki jininta yana zuwa kuma ba naƙuda take ba na haifuwa, to galibi akwai matsala ne, akwai wata matsala da take faruwa dangane da ita. Naga suna ganin jinya ce kawai, wallahu ta'ala alam. Nan tunda malikiya ce ake bi, to malamin malikiya fatawar da suke shine al'ada ce, jinin haila ne, da haka ta jira lokacinta idan yayi na al'adarta ta yi wanka, domin suna ganin cewa idan ya kai wata 3 ga adadin jinin yana wuce kwana 10, idan ya kai wata 6 kuma yana wuce adadin kwanaki da yawa. Su a wajen suna kallon sa a matsayin haka. Bangaren daya kamar yadda na ambata cewa su basu dauka wannan abun nan ba, larura ce, ta nemi lafiya kawai a wajen likita. Wallahu ta'ala a'lam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana cewa ya tseratar da Annabi Ibrahim, ya sanya makircin waɗanda suke kafirai da suka shirya ma Annabi Ibrahim a cikin halaka, ya tabar da su. Sai Allah ya ce wa najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Ibrahim, wa Lutan kuma muka tseratar da Lut. Waɗannan an ce sun haɗa zamani lokaci guda, duk da cewa garuruwansu sun zama daban-daban. Annabi Ibrahim alaihi salam yana magana ne a Sham, wannan maganar da ake ana yin ta a Sham, ko kuma wato ba a Sham ba. Shi kuma Lut ana ganin sa yana birnin abin da ake kira Sadum, duk da dai tsuki ne wanda yake, ko tsibiri ne wanda yake yanki ne, kusan garuruwan ne ba su waje, amma yankin su za a iya cewa ɗaya ne. Shi yasa ake cewa Annabi Ibrahim da Annabi Lut sun hada zamani guda, wanda kuma ma sun haɗu a gari guda, amma dai sakonnin su daban-daban, ko mutanen da aka tura su daban-daban. Kamar yadda aka samu Annabi Musa suka haɗu da Fir'aun, abin nan Harun, su ma an tura su zuwa ga mutum guda kuma a gari guda. Amma mafi rinjaye dukkan sauran yawanci annabawa garuruwansu daban, mutanensu daban, inda aka tuttura su daban. Nan Allah ya kawo wa najjaynahu, mun tsayartar da Annabi Ibrahim, sai ya ce wa Lutan da Lut. Wato ana cewa akwai dangantaka, kamar 'ya'yan baffani suke ko 'ya'yan ummomi, haka dai ake danganta su tsakanin Lut da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ubangiji ya ce mun tseratar da shi Ibrahim da kuma Lut ilal ard, zuwa ga wata ƙasa. Ita wannan ƙasa din allati barakna fiha, wacce mun yi albarka a cikinta. Qur'ani bai ambaci ƙasar ba, amma malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙari sun ambato ƙasar, sun ce ita ce ƙasar Sham, saboda Sham Allah ya mata albarka. Tarihi yana bayyana cewa dukkan annabawa ba wanda bai ziyarci wannan gurin ba, wannan ya sa mata albarka a wannan gurin. In ma dai ba a aiki annabin wannan garin ba, to wani dalili ya sa shi ya je garin, saboda haka ake ganin Allah ya yi ma ƙasar albarka. Akwai hadisai kuma kusan wajen guda 5 wanda suke bayyana falalar ƙasar Sham. Wato Sham gari ne mai albarka, gari ne kuma mai girma, gari ne wanda annabawa da yawa, ko a ce ma dukkansu, sun iya halartar wannan gurin. Shi yasa Allah ya ce mun tseratar da Annabi Ibrahim da kuma Lut zuwa wannan ƙasar da muka yi albarka fiha a cikinta, lil alamin, ga talikai. Sai ce wa wahabna lahu ishaqa, muka ba mu Annabi Ibrahim ɗa wanda ake kiransa Ishaq, wa Yaqub, sannan muka ba shi ɗa, wato muka ba shi Yaqub.
nafila, wannan ƙari ne in ji Allah. Ma'ana kenan mun ba shi ɗansa annabi Ishaq, sannan shi kuma annabi Ishaq ya haifi annabi Yaƙub. Kenan wato kamar Yaƙub jika yake ga annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan Allah ya ce nafilatan, ƙari ne, ƙari muka masa. Wa kullan, kowanne, da annabi Ibrahim ɗin da Ishaq ɗansa annabi da jikansa Yaƙub annabi, dukkansu kowanne ja'alna salihina, mun sanya shi salihi ne, nagartaccen bawa ne. Shi yasa salihanci za ka ga wani lokacin annabta ce salihanci ko wani abu ne wanda Allah yake bayarwa, domin za ka ga annabawan kansu suna roƙon a saka su cikin salihai su da kansu. Misali za ka ga inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, sai Allah ya ce shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atinahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kaga a lahira aka ce lamina salihin, yana cikin salihai. To salihan nan annabawa ne ko kuma dai wani mukami ne wanda Allah ke badawa na daraja a lahira? Wasu na kallonsa ba annabta bace, wani matsayi ne, wani mukami ne wanda annabawa ake riskar da su zuwa ga wannan mukami ko irin wannan matsayi. Wani matsayi ne yafi kowane matsayi girma a nan ƙasar? Na'am, daraja fa ake magana, darajar matsayi fa ake magana. Daraja a ƙasa muka ce, ba a ilimi ba, ba kuma a wajen addini wani balle ka kawo malamai. Daraja muka ce kawai. Na? Wannan ba matsayi ba ne malam, kawai kana faɗan wani abu ne don ra'ayinka haka, ko ba haka ba ne? Ba shi muke wannan magana ba. Wannan kai mai sunanka? Kana da laƙabi ai ko? To ai wancan da ka faɗa laƙabi ne kawai, ba matsayi ba ne, laƙabi ne. Kai ma kana da naka laƙabin, kamar yadda ake ce mun da koro, ko ba gane ba? Daraja ce wannan, kawai laƙabi ne. Wannan ba shi ne muke magana ba. Yanzu a matsayi, a hukumance, a aiki a ƙasa, idan wani matsayi ne ya fi kowanne matsayi? To ka gani, in dai akan aiki ne, a dai a taka matsayi, me ake yi? Yawa, amma fa ɗan sakandare da bai iya wannan matsayin ba zai iya zama shugaban ƙasa. Amma ba matsayi ba ne ai. Wani abu ne wanda kuka tattaru kuka tura shi. Mutane ne suka haɗu suka tura mutum ya je can. Wannan kuma matakai ne ake bi. Martaba ana takawa har in baka mutu ba wata matsala a aikinka, baka yi ritaya ba, za ka kai me? Sai ka samu shugaban ƙasa bai san wannan matsayin ba. Amma wannan daraja ce ta kai ka gurin. Wancan kuma wasu ne haka kawai suka taru, da masu ihu da waɗanda ba sa ihu, da mahaukata da masu hankali da mashaya da kowa duk sun zo. Amma a wannan layin ba wanda ya isa kai ka sai da me? Mukami ne shi ko? Yawa, ban sani ba dai ko an gane abin da nake nufi. Saboda haka matsayi ne annabawa suke takawa, wasu malaman haka suka ɗauke shi cewa an gane, saboda darajarsu da matakansu da Allah ya ɗora su akan wannan sun kai, wala Allah shine salihai. An fahimta? Wannan kenan. Wasu ku suna ganin a'a salihin, kamar yadda wa ala ibadillahi salihin, a tahiyya kowa yana karanta wannan. Ibadillahi salihin shine bayi nagartattu.
amma idan yadda kamar annabi yake cewa wa alhiqni, ko annabi Yusuf yake cewa wa alhiqni bis salihin rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir as-samawati wal ard yace anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni ka riskar da ni bis salihina da salihai ko da wancan matsayin. Shi yasa kalmar ta zamanto a wajen malamai dai kowa yana kokarin ya faɗi abin da yake kallo. Wasu na kallon sa matsayin mukami ne, wasu kuma suna kallanta a matsayin wato nagartattun bayi. An gane, idan bayi ne nagartarsu to ai duk ƙasa suke da annabawa, duk nagartarka ƙasa kake dawa da annabi. To kuma kaga kenan ai ba zai zo ya roƙi kuma a dawo da shi irin ka ba, ko zai dawo ya roƙi ya dawo matsayinka ya fi ƙarfin nan. Saboda haka shi yasa suka ce salihancin nan muƙami ne wanda Allah zai ɗora wato annabawa a kansa. An gane, wa kullun ja'alna salihin, sai ce wa ja'alnahum a'imma, su annabawan nan dukkan su mun sanya su jagorori ne, shine a'imma, wato jagorori ko daga nan imma ta fito ko imam, wato jagoranci a cikin sallah ko a cikin wani al'amari. Ja'alnahum a'imma, muka sanya su shine jagorori, yahduna, suna shiryaswa bi amrina, da umurninmu, inji Allah. Wa auhayna, Allah ya ce wa auhayna, sai muka yi wahayi ilaihim, zuwa gare su, fi'ilal khairat, wato mun yi musu wahayin aikata aikin alheri, saboda annabawa duk ayyukansu na alheri ne, inda ka same su alheri suke. Wa iqamas sala, kuma muka yi musu wahayin su tsayar da sallah. A wannan lafazin kuma yana nuna maka duk annabawa sun yi sallah kenan, ko babu wani wanda bai yi sallah ba, dukkan su masallata ne, sai dai a ce sallar ta bambanta daga wancan annabin zuwa wancan. An gane, kamar da muka karanta cikin wasayal mimbariya, wasu annabawan an ba su sallar azhar sai ba a ba su la'asar ba, wasu aka ba su la'asar sai ba a ba su azhar ba, wasu aka ba su sallar asuba sai ba a ba su sauran ba, wasu aka ba su magariba sai ba a ba su sauran ba, wasu aka ba su isha ba a ba su sauran ba, sai al'ummar annabi da aka zo sai aka hada musu gaba daya. Wato su duk annabawan da suka yi sallah din nan suna da sallah irin tasu, kuma sun game gaba daya. Shi yasa aka mai da su suka zama wato mafificiyar al'umma wacce tafi kowace alheri. Na'am. Wa ita'az zakat, sannan mun musu wahayi kuma su rinka fitar da zakka. Wa kanu lana abidina, sun kasance wato a gare mu bayi ne masu mana bauta. An gane ko? Ubangiji ya ba su wasu mukamai anan da yawa. Na farko ya nada su jagorori, limaman al'umma. Na biyu ya sa su aikin shiryar da al'umma. Na uku ya musu wahayi ya ce su rinka aikata aikin alheri. Na hudu su tsayar da sallah. Na biyar su ba da zakka. Sifar halittarsu kuma da yadda muka yi su, da yadda suke a wajenmu, su bayi ne masu bautata mana. Wannan daraja ce wadda Allah ya ba waɗannan annabawa. An gane? Sai ce wa Lutan da kuma Lut, tunda an ce wa najjaynahu wa Lutan, ko mun tseratar da shi da Lut, annabi Lut. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma, da annabi Lut wadda mun bashi hukunci da ilmi, ko kuma kace mun bashi hikima da ilmi. Wa najjaynahu, muka tseratar da shi
min alqarya daga wata alqarya allati kanat ta'malu al-khaba'is, alqaryar da ta kasance tana aikata kazanta, wato shine luwadi. Alqaryar Lut sun kasance suna aikata kazanta, kenan mai luwadi yana zuwa ma me, yana zuwa ma kazanta ko saboda ai kaga ko mace da Allah ya halatta maka ya haramta maka zuwa mata ta inda take bayan gida, saboda ai kazanta ce. Kanat ta'malul khaba'is, ta kasance tana aikata kazanta. Innahum su kanu sun kasance mutanen Lut din nan qauma sau'in, mutane ne munana masu mummunan aiki, kuma fasiki na fasikai ne. An gane ko mun tseratar da shi daga wannan. Wa adkhalnahu, sai muka shigar da shi fi rahmatina, cikin rahamar mu, inji Allah. Innahu shi Lut min as-salihin, yana cikin nagartattun bayin Allah. An gane? Ibn Kasir ya kawo ra'ayoyi iri daban-daban anan, yake cewa ya qulu ta'ala, Allah yana faɗa a wannan aya ko a waɗannan ayoyin, mukhbiran, Allah yana faɗa yana mai ba da labari an Ibrahim, labarin annabi Ibrahim, annahu, cewa shi annabi Ibrahim sallamahu Allahu min nari qaumi, Allah ya kubutar da shi daga wutar mutanensa da suka hura domin kona shi. Sai Allah ya kubutar da annabi Ibrahim, ya amintar da shi, ya sanya wutar ta zamanto sanyi. Wa akhrajahu min bayni azhurihim, bayan ya sanya wutar bata kona shi ba, sai Allah ya fito da annabi Ibrahim min bayni azhurihim, a tsakaninsu Allah ya cire annabi Ibrahim. An gane ko? Ya cire shi, wato kamar Allah ya fitar da shi ta cikinsu, ya fitar da shi amma ba su gan shi ba. Ko kun gane abin da ake nufi? In an ce an fitar da mutum ta cikinsu, yanzu duk kun taru akan mutum ɗaya, kuna son ku yi masa wani abu, sai da kuka shigo inda yake sai kuka ga bayanan, kuma ta cikinku aka bi aka fitar da shi. Yanzu ba ku gane wannan ba? Yawwa, shine ya fitar da shi a tsakaninsu amma ba su gan shi ba. An gane? Akhrajahu, ya fitar da shi min bayni azhurihim, a tsakaninsu, muhajiran ila biladi Sham, yana mai ƙaura, yana mai hijira zuwa ga garin Sham. A ina ne Sham inda take? Syria. Okay, Syria. Ita ne inda ake rigima? Ko an daina rigimar yanzu? Na'am? Ba daina ba har yanzu? To Allah ya kawo sauki. Shi shugaban kuma har yanzu shine ko? Har yanzu kuma rigimar dan shi ake yi ko danwa? Ana son ya sauka? Kuma har yanzu bai sauka ba. To ana rigimar dan me? Na'am. To sai suka ce sai ya sauka ko sai ya zauna da su? To shine sai ya bar shugabancin za su mallaka kenan. A'a, amma dai tunda kungiyoyin kowa yana son yayi shugabanci, ina ce sai ya tafi za a yi. Yanzu in na tsaya a guri ban tsaya ba, kai ya za a yi ka tsaya tunda ina tsaye a gurin. Ai ba haka a'a, duk wannan dai kasashen da suka shigo suwa suke taimako, suna taimakon masu karban kasar ne ko? Abinda suke so shi ya kawo aiko, su saka wanda suke so, ko ba dai shi bane? Har yanzu dai shugabancin nasu ake son a kawar, ko shi ake so a kashe? Ayya, ai shi ma baya son ya sauka, ba sai ka ce akwai wanda baya son, ba sai ka ce akwai wadanda ba sa son ya sauka ba, shi ma baya son ya sauka ko? Yawwa, amma dai ana son a tumbuke shugabancinsa ne. Ina ganin kamar haka ne, sawa'un da 'yan ƙasarsa ake haɗawa da wasu daga waje, kuma dai daga ina ne kawai
akwai waɗanda sun koshi da shugabancin ba sa so, biladi sham, amma gari ne mai albarka, haka ubangiji ya kira garin, ilal ardil lati barakna fiha lil alamin. Annabi Ibrahim yayi hijira da shi da Lut zuwa ƙasa waɗanda suke, duk idan an lura shi Annabi Ibrahim mutanensa ba sa son sa, haka ne ko? Suna son su ƙona shi, bai ƙonu ba, Allah sai ya fitar da shi. Mutanen Lut suna son su ma su fitar da Annabi Lut daga cikin garinsu, don sun ce akhriju ko innahum unasun yatatahharun, shi ma a fitar da shi daga garinsu, an gane? Kuma kun san waɗan bakin Annabi Ibrahim da muka karanta a baya, wadda suka zo ya ba su abinci ya komai, suka ce za su tafi ƙasar Lut ne ko? Har ma ya ce musu inna fiha lutan, a cikin garin akwai Lut, don haka bai kamata su je su halakar da garin ba. Suka ce masa nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin waɗanda suke cikin garin. Ibrahim ya bar can, shi ma Lut ya bar can, sun tafi ina? Ilal ardil lati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka. Ita kuma ƙasar da muka yi mata albarka, alƙur'ani ya ambace ta da haka. Malaman tafsiri kuma sun ce muhajiran ila biladi sham, ita ce ƙasar sham, zuwa ga ƙasar da aka tsarkake ta minha daga cikinta. Kama kala Rabi'u ibn Anas, kamar yadda Rabi'u ibn Anas ya faɗi, daga an Abi Aliya, daga Abi Aliya an Ubay ibn Ka'ab fi qawlihi ta'ala, yace ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, qala yace ash-sham, wato ita ce kasar Sham, an gane? Wa ma min ma'in azbin illa yakhruju min tahti as-sakhra, babu wani ruwa mai daɗi da ake sha face yana fitowa ne daga ƙarƙashin duwatsu na wannan ƙasar. Ma'ana kenan Allah yana fitar musu da ruwa azbin. In an ce azbun shine ruwan da yake da daɗin kwankwada, yana da daɗin sha, an gane? Idan ka fara shan sa kana jin daɗi, za ka yi ta sha da yawa. Muna fitar musu ruwan ne daga ƙarƙashin duwatsu. Ruwan da ya fito daga ƙarƙashin dutse to baya buƙatar tacewa, bai buƙatar tacewa, amma ruwan da aka tono shi daga rijiya shi ke buƙatar a tace shi ko a jira shi ya kwanta. Amma ruwan da ya tsago dutse ya fito to bai da datti, an gane? Shi yasa wannan mai gonar wannan Abu Talha ne ko, wanda yake da wata gona a bakin abin da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a da ruwa yana fitowa daga cikinta ta ƙarƙashin dutse, manzo Allah yakan ce a je a ɗebo masa ruwa ya sha, an gane? Sai ya mai da shi ruwan shansa saboda ruwa ne tsaftatacce, an gane? Ya fi zama lafiya kwarai-kwarai sama da wanda ya fito daga cikin rijiya ko wanda ya fito daga kogi, tare da cewa dukkansu ruwa ne tsarkakakku, amma dai wanda ya fito a dutse ya fi alaƙa da lafiyar mutum kusa-kusa, an gane? So ka samu ka daina shan wani ruwa, kana shan ruwan mai faro a nan ko wani ruwa ne mai, wane ne ya fi kowanne tsafta a cikinsu? Na? Akwai Swan ko? Akwai Faro? Akwai waye kuma? Akwai Lantis? Atlantis. Akwai wa kuma? Na? Akwai Musabi ko? Ta yan dinga kirga saboda kowa kamfaninsa ne. Ko? Akwai Pure Water. Shi ba ku faɗa ba. Shi Pure din ne da gaske ko dai yana leda dai kawai? To kowanne dai ka samu ka sha tsabtataccen ruwa shine yafi. Ka sha ruwan da zai baka lafiya in kana da dama. An gane? Kada ka rinka shan ruwan da yake da datti ko wani abu mai kama da haka, amma fa sai in kana da dama. Yan ba ka da dama to shikenan sai ai ta yi a haka.
larura ta shiga ciki. Wa kaza qala Abul Aliya aidan, haka dan dai Abul Aliya ya faɗa har yanzu, wa Qatada da kuma Qatada yace kana bi ardil Iraq fa unjiya ila Sham. Da Annabi Lut da Annabi Ibrahim dukkan su da a ƙasar Iraki suke, sai aka tseratar da su, fa unjiya ila Sham, aka tseratar da su zuwa ƙasar Sham. Wa kana yuqalu, ana cewa Sham imadu daril hijra, wato kamar ana ce mata ginshiki na wato gidan hijira, amma ana cewa Madina ma darul hijra ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko, amma kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, ai Annabi Ibrahim ya yi hijira daga Iraki zuwa Sham ko, haka kuma Lut ya yi hijira daga inda yake zuwa Sham. Shi yasa aka bata da kamar ita ce ginshiki na asalin tushen ƙaura na annabawa. Wani annabi ya tashi daga wani guri ya koma zuwa can. An gane? Musa da ya tafiya zuwa Madiyana, shi ba hijira bace aiko? Ko hijira ce? Hijira ce? Saboda me? Ko ya yi gudun ransa ko? To shi kenan. Wa ma na ƙasa min al'ardi zida fi Sham, abinda aka tauye daga wata ƙasa ana ƙara shi ne a ƙasar Sham, wato sai a ƙara ta ita. In abinda aka rage, to ta ya ake rage ƙasa? Don Allah ya faɗa cikin suratul abin nan Hijr, natil arda nanqusuha min atrafiha, muna zuwa mu ƙasa sai mu rage ta gefen ta muke rage ta. Me rage ƙasa? Domin wasu malaman suna kallon cewa ai asaliyan ƙasa kamar ba raguwa take ba, ƙaruwa ma take ko? Saboda misali yanzu idan an sare bishiya ko an tara kwalaye ko wani abu mai kama da haka, sai dusu dawo ƙasa. Hasali wani ɓangare na jikin ɗan adam ma ƙasa yake dawowa. To kamar ƙaruwa take kenan, ba raguwa take ba, idan an kalli wannan ma'anar. Kenan ba ta raguwa, tana ƙaruwa ne ko? Saboda da itatuwa da wane ne duka narkewa suke sai su zama ƙasar. To wannan dai wasu malaman suna kallon asalin ƙasar ba raguwa take ba, ƙaruwa ma take. Amma in an ce muna zuwa mata kuma muna rage ta gefenta, shine wajen cire mata albarkatu. Ana cire mata albarkatunta suna yin baya. Yanzu idan ka duba ko yanzu ai anan ƙasar ba girman ƙasar ne ya ragu ba, amma kuma albarkatunta sun ragu. Ina ga kamar wannan a fili yake, kowa yana kallo. Don ko manoma da suke noma sun san cewa albarkar ƙasa ya ja baya, saboda inda ake noma wasu abubuwa a samu a yanzu ba za a iya samu ba. Tsirrai da ake samu ake shan 'ya'yansu haka kawai suna yin 'ya'ya, su ma yanzu sun ja baya. To kenan muna zuwa mu ƙasa muna rage ta. To idan mun rage sai mu ƙara mu ƙasar Sham. Haka ma yake faɗi a wannan gurin. Amma wannan magana ba dole ne ta fa inganta ba, saboda karkaji ana faɗin ta ka ɗauka cewa haka yake tabbas duk abin da aka ɗebe na ƙasar ku ana kaiwa Sham ne. Ba haka maganar take abin nan ba. An gane? Saboda haka shi yasa wasu malamai suka ce wannan maganar bata inganta ba, na cewa duk abin da aka ɗebe daga wani guri ana kaiwa, abin da ya ragu daga wata ƙasa sai a kai shi a ƙara wa mutanen Sham, ko kuma abin da aka rage daga Sham sai a tura ma Falastinu, ƙasar Falastinu, saboda duk yankin kusan ɗaya ne, da Urdun da ina ne, da wannan yankin duka. Wasu malaman gaba ɗaya sun tattara shi sun tura shi cikin allati barakna fiha, yankin da muka yi ma albarka. An gane? So cewa wani abu ana rage shi daga Sham a kai can, ko kuma a rage daga nan a kai can, duka waɗannan maganganu ne wadda wasu malaman sun danganta su da mutanen da suke son kambama yankin su ne suke kawo waɗannan maganganu. An gane? Kamar yanzu kaga ai
ko da yankin ku bai kai wani yankin ba, kai ka sani bai kai ba, amma za ka iya tsayawa ka daddage ka ce yankin ku ya fi. To kaga wannan kuma kabilanci kake kawa, ba gaskiyanci kake kawa ba, haka ne? Yawa, tunda yanzu ko a yare za ka iya fifita yarenka watakila akan na wasu, da wani nassin? Ba wani asali. Asalin ku kan ai ɗaya ne. Asalin ku annabi Adam ne, shi kuma daga ƙasa yake. Haka annabi ya ce, nahnu min Adam, dukkanmu gaba ɗaya daga Adam muke. Wa Adam min turab, shi kuma Adam daga ƙasa yake. Kaga kenan ba wani wanda ya fi wani asali, dukkan ku asalin ku ɗaya ne. Kawai girma da samun daraja yana da alaka da tsoron Allah. Shi yasa annabi ya ce fari bai da fifiko akan baki, baki bai da fifiko akan fari, ba'ajame bai da fifiko akan balarabe, balarabe bai da fifiko akan ba'ajame. Inama kawai bi taqwallah, da tsoron Allah ne kawai. Saboda haka yanzu idan ka daga yaran ku kana cewa ku ne kaza kuma kun fi kaza, to mun san kana da nau'i na kabilanci a jikinka. Ko ba haka bane? Shikenan sai kai hakuri, kawai ɗaya kuke. Kawai bambancin su shine in ka zama mai imani musulmi, to anan kuma addini ne zai fifita ka, ba kabilar ka ba. Addinin ne zai fifita ka. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, bara ku zamanto ɗaya ba, saboda maganar imani da addini, amma ba maganar jinsi ko yare ba. Waɗannan aya ce wadda Allah ya ajiye kawai, waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, ba wani abu bane. Ba wanda yake da kokari a cikin wannan, ba wanda yake da kokari. In kaga fari ba kokarin sa bane, in kaga baki ba rashin kokarin sa bane. Ko rashin kokari ne? Wannan Allah ne, Allah ne yake da wannan, ba ka da wannan. Sai ya ce kawai na yi shi ne ya zama aya, ku gane cewa ni nake da ikon yin fari, ni nake da ikon yin baki. Hasani ma launuka a duniya gaba daya na waye? Duk launi da ka sani sai da aka gana Allah ai aka kufa. In kai bakin fenti sai da Allah ya baki sannan ka gane akwai baki. In kai kore ko kai fari ko kai ja, duk sai da Allah ya yi su sannan ka kufa. To shi Allah ne ya wuce kwafi, shi ya kagi komai. Waɗannan kuma duka yana nuna wa mutane ayoyi ne, an gane? Saboda wannan yana da tasiri a cikin rayuwar mutane. Galibi mutane suna da bambance-bambance na yare da kuma son fifita ƙabilarsu akan wata ƙabila. Wannan yana nan, ɗan adam yana da irin wannan. Wa kana yuqalu hiya ardu mahshar, har yanzu ana ce ma ita Sham din nan, ana ce mata hiya ardul mahshar, ita ce ƙasa da za a tara mutane. Wannan ma akwai hadisin da yazo yake magana cewa za a tashin alkiyama za a yi a ƙasar Sham, amma wannan maganar ita ma bata tabbata ba, saboda shi alqur'ani cewa ranar da za a tada alkiyama a tara mutane, yawma tubaddalu al-ardu ne ghayra al-ard, za mu canza wannan kasar ba wacce kuka sanin ba. To kaga ko Sham ai tana cikin wanda aka sani ko? Saboda haka kasar da za a yi hisabi a tara mutane, Allah shi ne ya san, kuma ya ce in yi wannan kasar la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga kwari ba ko karkata, ba za ka gani ba. Wanda zai wahala a ce ƙasa guda a ce ba a samu kwari ba a cikinta, ko? To ta tashin alkiyama ba wannan, Allah ne zai shimfiɗa ta haka kawai. Wa biha yanzilu Isa ibn Maryama alaihi salam, sannan a wannan ƙasar ne Sham, annabi Isa alaihi salam zai sauka.
wannan kuma akwai hadisi da ya magana cewa annabi Isa zai bayyana, har ma yace zai bayyana lokacin da kuke sallar asuba. An gane kamar yadda shi ma dujal ai an bayyana inda zai bayyana. Sannan wa biha a cikinta ne ya halukul masih dajjal, masih dajjal anan zai halaka a Sham, saboda annabi Isa shi zai kashe shi bisa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wa qala kabul akhbar yake cewa fi qawlihi, kabul akhbar din nan ba dukkan maganganun da yake zuwa da su ne suke ingantuwa ba. Akwai da wasu maganganu waɗanda ana iya samun ingantattu, amma ana samun maganganun da ba ingantattu ba mafiya yawa daga labarbarun da yake barwa shi kabul akhbar. Yace ilal ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga kasar da muka yi albarka a gare ta, wato a cikin ta ga talikai. Ila Harran, ina ne Harran? Ko akwai masana tarihi ana wanda suka san wata ƙasa da ake kira Harran? Babu? To ku fada da bincike. Kala Suddiyu yake cewa shi kuma wani malami ne shahararre a cikin tafsirin Qur'ani. In talaka Ibrahim wa Lut, yace Ibrahim da Lut sun fita qibala Sham, fiskantar ƙasar Sham. An gane? Wadda aka ce ilal ardi allati barakna shine qibalal Sham. Falakiya Ibrahim Sara, wannan magana ma da zamu karanta ita ma bata tabbata ba. Sai Ibrahim ya gamu da wacce ake kira Sara. Wa hiya ibnatu Malik Harran, ita ce yar sarkin abin nan Harran din. Qad ta'anat ala qaumiha fi dini, wato tayi suka a cikin addinin da suke yi. Suna bautar wani abin nan ba wato abin da bai kamata ba, ta soki wannan abin da suke yi na ibadar da bata dace da Allah ba. An gane, fatazawwajaha ala Allah yughayyiraha, ya aure ta a bisa sharadin cewa ba zai canza mata abin da take tafiya a kansa ba. Wannan magana bata tabbata ba. An gane, riwaya ce daga Ibn Jarir wa huwa gharib, wannan magana ce baƙuwar gaske. Wal mashhur, abin da yafi inganta akan cewa Sara annaha ibnatu ammihi, wato yar baffan Ibrahim ne. Wannan shine yafi tabbata, ba wai wani da ake kira sarkin Harran ba. Ina fata dai an fahimta. Wa annahu kharaja biha muhajiran min biladi, ya fita da ita yana mai hijira daga garinsa, kamar yadda tarihi ya bayyana. An gane, don mun karanta a baya ai karatunmu wancan da muka yi mun yi maganar yadda har suka gamu da wani sarki jabberi, inda ba a manta ba. Wa qala al-Awfi an Ibn Abbas ila Makkah, wata ruwaya da ta zo daga Awfi wanda aka karbo ta daga dan Abbas, an ce shi annabi Ibrahim yayi hijira da ita ne zuwa ga Makka, inda yake cewa inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Nan ma tarihi ya bayyana cewa ya ajiye ta a wannan guri da ɗanta Isma'il ko? Na'am. Wa annaha ibnatu ummihi, ko Allah tasma qawlu, ko inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ana gani nan ne ya hijira da ita, domin Bakka Makka, anan ya kira ta da Bakka, a wani gurin kuma yana kiranta da Makka, wadda yanzu Makka shine yafi shahara. Yanzu idan ka samu wani kace masa ka je Bakka, zai ce a'a ya je Makka ne. An gane? Bakka, malamai luga sun yi ta maganganu akan kalmar Bakka din. Wasu su ce kwari ne, ya tafo da shi da ita, sai suka shiga wani kwari, da suka haura suka hau wani tudu, wannan tudun shi ake kira Bakka. Wannan wasu malaman haka suke magana.
an gane wasu ku suka ce a'a ya shigo kwari ya kuma haura suna neman ruwa sun rasa ruwa saboda ishi ruwa kamar za su gaigayi ƙasa inda suka ɗan ji sanyi sai ya zama kamar za su gaigaya saboda tsabar tafiya da rana da sha da suka sha suna neman ruwa wannan gaigayar ƙasa da ɗan sanyi shi ake kira bakka na fata an fahimta wannan shine abin da wasu malamai suke abin nan shi yasa zaka je balarabe yana ce maka bakkal fasil me kenan ina nufin bakkal fasil alfasilu shine dan mariki an gane wanda ya saka bakinsa ya kama nonon uwar shi yana ja dan ya samu ruwan nono shi ake kira bakka wannan da ya luga ce kawai luga ce wadda ake nema a nemo asalin kalmar wato kamar Ibrahim da Sara suna gaigayar ƙasa don neman zuƙo ruwa kamar yadda ɗan mariki yake jan nonon uwar shi don ya samu ya sha ko ai kaga ko uwa ce take shayar da nono in babu ruwan nono wannan jaririn ba ja yake ta yi ba to bakkal kenan bakkat diful shine yanzu yana zuƙuwa yana neman abu da ƙarfi a wurin da babu shi ƙasar Makka babu ruwa shi za aka kira ta lallazi bi bakka saboda suka hauro wannan asalin kamar ginin Ka'abar yana nan amma sun hauro kware sun ganshi lallazi bi bakkata na fata an fahimta ala ayati halin wannan kawai malaman luga ne suke ta maganganu akan neman asalin kalma wa hudan lil alamin wannan gari ko wannan Ka'abar mun sanya ta shiriya ce ga talikai wannan ya tabbata haka Qur'ani ya ambata kuma shiriya ce ko wa qauluhu ta'ala fadin Allah da yace wa wahabna lahu ishaq yanzu an bar maganar hijirarsa ko da tafiyar da yayi mun masa kyautar da shine ishaq wa yaqub wato da kuma yaqub ishaq shine baban yaqub ibrahim kuma shine baban ishaq wato kakan yaqub kenan qalahu ata'u yake cewa wa mujahid da kuma mujahid atiya da kuma atiya wa qala ibnu abbas yake cewa wa qatada wal hakam ibn utayba nafilatan wato mun bashi yaqub a matsayin ƙari bayan da mun bashi ishaq sai muka bashi yaqub a matsayin ƙari nafilatan shine waɗannan malamai suka fassara shi da cewa waladul waladi dan danka shine nafila wato da mun baka da shi ma dan sai yazo ya haifa to mun ƙara ma ka samu me ka samu jika yani yana nufi anna yaquba shi yaqub yana nufin waladu ishaq da ne ga ishaq kama kala kamar yadda Allah ya ce fa basharnaha bi ishaq sai muka mata albishir da ishaq wa min wara'i ishaq bayan ishaq kuma yaqub zamu kara muku yaqub shine jika wa kala abdurrahman bin zaid bin aslama sala wahidan fa kala rabbi habli min as-salihin wato yace ya ubangiji bani daga salihai fa atahu Allah ishaqa sai Allah ya bashi ishaqa salihi wa zadahu yaqub sai Allah ya kara masa yaqub salihi nafilatan wa kullan ja'alna salihin dukkan su mun saka su sun zamanto salihai wal jam'u ahlul khairi was salah muka tara masa tsakanin alheri da kyautatuwa muka bashi duka waja'alnahum a'imma sai muka sanya su jagorori annabi ibrahim jagora annabi ishaq jagora annabi yaqub jagora annabi wannan gidan Allah ya mishi albarka da yawa ay yuqtada bihim muka sanya su shugabanni da ake koyi da su yahduna bi amrina suna shiryawa da umurnin mu inji Allah ay yad'una ila Allah bi iznihi suna kira zuwa ga addinin Allah da izinin Allah wali hadha qala saboda haka yace wa auhayna ilaihim fi'lal khairat muka yi musu wahayi da umurni su aikata aikin alheri wa iqamas salati su tsayar da sallah wa ita'az zakati su bada zakka min babi atafil khas wato
wannan yana daga babin an yi adafin khas, abu ne keɓantacce aka yi shi akan am, saboda ai Allah ya ce wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, ai shikenan da zakka da sallah da duk abin da za su yi ba suna cikin fi'ilal khairat ba, so an yi adafin wato khas ne akan am. kad amana bi Ibrahim wattaba'ahu, ko wato abin nan wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, muka ce wato adaful khas alal am. Wa kanu lana abidina, sun kasance a gare mu suna bautata mana, ay fa'ilina, suna masu aikatawa lima ya amuruna nasa bihi, ga abin da suke umurtan mutane, wato ba su tsaya akan umurtan mutane kadai ba, suna umurtan mutane kuma suna aikatawa. Summa adafa bi zikri Lut, sanan sai yayi adafi da ambaton Lut, wa huwa Lut ibn Haran, shine Lut ibn Haran, wato ibn Azara, wato dan Azara, kaga kenan inda suka hadu dangantaka. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, shi yasa aka ce ƴaƴan baffanai ne ko. Kana fa atahu Allahu hukman wa ilman, Allah sai ba mu annabi Lut hikima da ilmi. Wa auha ilaihi, kuma muka yi wahayi zuwa gare shi. Waja'alahu nabiyyan, muka sanya shi annabi. Wa ba'asahu ila Sadum, muka tura shi zuwa ga Sadum. Sadum gari ne ko? Wa amaliha da munanan ayyukan da ake aikatawa a cikin garin. Fa khalafuhu, sai suka saba ma annabi Lut. Wa kazzabuhu, suka ƙaryata shi. Fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halakar da su. Wa dammara alaihim, ya dirkakar da su cikin ƙasa. Kama qassa khabarahum, kamar yadda labarin su ya bada labarin haka. Fi gairi ma wudi'a min kitabillahi al-aziz, ba wuri ɗaya ba a cikin littafin Allah an bada labarin mutanen Lut. Wali hadha qala, saboda haka yace wa najjaynahu min al-ardi allati, sai muka tseratar da shi daga alƙarya allati kanat ta'malul khaba'is, wadda ta kasance tana aikata ƙazanta. Innahum kanu qauma sau'in fasiqina, su sun kasance mutane ne munana, fasikai masu mummunan aiki. Wa adkhalnahu fi rahmatina, sannan muka shigar da shi cikin rahamar mu. Innahu minas salihin, saboda ya kasance cikin nagartattun bayin Allah. Wa Nuhan, lokaci yayi? Na'am? Wa lokaci yayi to yanzu sai mu ajiye akan wa Nuhan. Za mu tashi akan Nuh alaihi salam. Na'am? Okay. A to ai kissar shi kam ta kare, sai ta Nuhu ne za a shiga yanzu. Wadda ka za mu ajiye anan, sai sati na gaba insha Allah za mu dora. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.